Video ɗinmu na yau tana magana kan asking for help. Asking for help. Kana tambaya ne kan neman taimako? Kana neman taimako. So in za mu nemi taimako ga fanni inda za mu nemi taimako daban-daban. Na farko za mu iya ce, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah ka taimaka min shine help me for God's sake. Help me for God's sake. Shine dan Allah ka taimaka min. Na biyu, ina buƙatar taimako. Ina buƙatar taimako. I need help. Ina buƙatar taimako. I need help. Shine ina buƙatar taimako. Na uku, ina buƙatar taimakonka. Ina buƙatar taimakonka. I need your help. I need your help. I need your help. Shine ina buƙatar taimakonka. Na huɗu ita ce jarabawa wasa ƙwaƙwalwa za a yi mana. Ita ce kamar haka. Ka taimaka min ko ka taimaka mun. Ka taimaka mun ko ka taimaka min in Hausan dai gashi nan ma'anansu ɗaya. Ka taimaka mun. Me ake nufi da ka taimaka mun? Assalamu alaikum.